ina neman alfarma malam ya rera mana waƙan nan ko wasu daga cikin baitotin da ya yi lokacin da ya ban kwana da jami'ar Madina. Kai? To ba ku ganin cewa yanzu na riga na yi ban kwana da waka? Na yi ban kwana da waka fa na kai shekara, ina jin last wakar da na yi cikakkiya to ita ce wadda na yi 1995 bayan da na kare NYSC. Akwai ina da diwani ai na waƙoƙi wanda na addini suna da yawa ciki, akwai na soyayya. akwai marasi, kun san barsiya waƙen abin nan jaje, akwai wadda ina hawaye na yi ta, ko yanzu nan na yi ta da waya ba ta sani kuka ba, shi yasa ba na so in yi ta. Akwai su daban-daban amma na addini suna da yawa a ciki, akwai na 'yan makaranta, akwai wata ta tauhidi na tsira da baituka sama da 160 na ji. Sheikh Jafar ya yi mata gabatarwa, Allah ya ji shi. Yanzu haka ina da wadda ya tafa lokacin ba kwamfuta amma akwai electronic typewriter, to ni adda ita electronic typewriter. Lokaci ina da wani aboki dan Indonesia, shi kuma mai saurin typing da to mun shi muke ba sai, to ina da wadda malam Jafar ya tafa to ba ni ita ta ban kwana. Gaskiyar magana abin da yasa nake son ta saboda tana tuna mini da lokacin ɗalibta, tana tuna mini da 'yan uwa ɗalibai, domin sama da mutum 60 na ambata a cikinta. Mafi yawa in an buƙaci rera ta gabatarwa nake rerawa don ita tsawo gare ta. Tun da kunne ma dai zan daure in ɗanyi ko baiti nawa. Ita kuma labarin ta shine a cikin sha'aban ne 1414 muka dan samu hutu kafin azumi, sai na zo na itikafi a Ka'aba, a masallacin Ka'aba. Muna a Shawwal za mu kammala karatu, sai na tashi goshin asuba da jin damuwa a raina. In ina jin waka damuwa zan rika ji har sai ta fito, to nan take wasu baitoci suka fara zuwa, ba takarda ba alƙalami. Wallahi haka na fita na samu irin ba su sayar da shawarma, wannan takardun da ake yarwa, na ɗauko su na kakkaɓe su na in zo harami kuma babu biro, an yi sallah asuba an gama an rufe shaguna, da gawayi na fara rubuta ta. Daga misali na samu takarda da ci gaba, tana fara da cewa na kira Allah karimu wanda shine alhalimu, dai salati ga shugabanmu Mustapha manzo imamu, mai yawan daraja da haiba, sallama ga dukan sahabbai har da alaye najibai, har da mu duka har muhibbai, da ba'idai har karibai, ban cire wani mumini ba. Godiya Allah gare ka, jalla na yi yabo gurinka, rabu dan ba wangana ka, mai zunubai ba iyaka, gani nan fa ina ta tuba. Jallacin a cikin ƙurani ka yi alkawari gare ni, in na roƙa za ka ba ni, ko da ɗai baka ko hana ni duk abin da na tambaya ba. Rabbu ni firdausi uliya, wadda duk ita ce fiyayya, can nake so in bi hanya, gun Muhammadu inda manya, ni da su ba a sha make ba. Addu'ar nan sayyidina, sa iyaye na zumaina, har da dukkan sahibaina, duk su zo mini can wurina ba da shan wata 'yar wuya ba. Da ku bari a yi ta, za ku fi jin daɗin ta yi. Na ce ya rage mana 'yan watanni, ya rage mana 'yan watanni, da gare su mu taka tsauni, mun cike digiri ma'auni,
yan uwa daga dama hauni kar ku ce ba mu hamdale ba, shi yasa na ga ya kamata in yi waka in rubuta yar gajera in karanta har da sauti na ku ji ta ko da ni ba sha'iri ba. Godiya da yawa ga Allah, shekaru 4 mun kawala mun ka kauda duhun jahala, ba abin da ya kawo illa ko ya sanya gunaguni ba. Daga nan kuma za mu watsu kan tudu da cikin duwatsu har wurin da ruwa ya ratso, inda barna duk ta kutso mu ba za mu fayin shiru ba. Sai mu ɗaura shiri na da'awa, kar mu damu da 'yan adawa, gaskiya ita ke ragowa, mun sani firdausi ma'awa bai shige ta fatakwali ba. Duniyar ga musan halinta, kar mu rudu da ɗanɗanonta, don tana da dafi cikinta, ko akwai zaƙi zumarta ya fi kyau baka ɗanɗana ba. Duniya sha'aninta burga, sai ta yoma mutum maraba, in ta ba shi kaɗan ya saba, sai ta juya mai da gaba, wai da ɗai ba ta san da shi ba. Shi ya safa nake kiran mu don mu gyara dukan halin mu yi gudun duniya da kanmu, kar mu sata ta zan imamu tun da ba tsarki ga rabba. Kaga in ta zaman liman to fa shaidan zai yi ladan, mai biyar su ya zan fulishman. Kaga in ta zaman liman to fa shaidan zai yi ladan, mabiyar su ya zan fulishman. don jahannama za su kenan ba ruku'i za su yi ba. Dan uwa ka yi dai ka lura, duniya da yawan haɗurra, hankali a cikin lamurra, karkayo cizon haƙora sadda bai maka fa'ida ba. Da'iman ka zamo na tsatse daga duk fitinu ka ratse, don gudun jama'a su watse, daga gunka su kama kutse in ya zamba ka tausaya ba. Malami tamkar ɗabibu mai tiyata ne ga aibu, dole ne ya zamo labibu ko ya jawo daɗin musibu in fa bai yi a hankali ba. To wannan shine ƙarshen muƙaddimarta. Nan Madina akwai zumaina wanda mun yi zama na ƙauna, ɗalibai 'yan jami'a na sun yawaita farin ciki na, don ba zan manta da su ba. Zan kira wasu da cikinsu, wasu in faɗakar gare su, wasu ko na tsaya yabonsu, in faɗo nau'in halinsu, don hakan ba aibu ne ba. Zan kira ya zuwa haɗin kai, zan faɗo wasu 'yan matakai, don mu bi su fa babu shankai. Shugabanmu yana da taskai, shi ba zai yi sake da mu ba. Dr. Bashir na da kuka ji na kira yanzu ya mana fatawa, shi ne shugaban ɗalibai 'yan Najeriya a wannan lokacin. To amma ai daidai ko da nake yin waƙar ya samu accident, ya je umra, wani mai raƙumi ya gitta masa, ya samu dai karaya a kafa. To shi can gaba zan faɗe shi, zan faɗi ciwon, zan ba shi shawarwari da sauransu, amma yana ji duk ba sai mun kai wannan ba. Zan kira wasu da cikinsu, wasu in faɗakar gare su, wasu ko na tsaya yabonsu, in faɗo nau'in halinsu, don hakan ba aibu ne ba. Zan kira ya zuwa haɗin kai, zan faɗo wasu 'yan matakai, da mu bi sufa babu shankai. Shugabanmu yana da taskai, shi ba zai yi sake da mu ba. To wato na karkasa waƙan ne makaranta, kwalejin hadisi, kwalejin ƙur'ani, kwalejin shari'a, kwalejin luga, sannan 'yan shu'uba, sannan na faɗi wasu 'yan garuruwa, 'yan Kano, 'yan Kebbi, 'yan da sauransu. Sannan na zo na tsamin su ɗaiɗaiku waɗanda ina da kusanci na musamman da su. Ce godiya a gare ka Sani, kusa wani Sani? Rijiyar ilimi. Godiya a gare ka Sani, sha'iri sihirin bayani, fa'ida da yawa ya bani, shekaru 4 bai hana ni duk abin da na tambaya ba. Shi fa Sani sanin hadisi, mun sakar masa babu kishi, don ƙwararre ne cikin shi, ya maye mabashir wurin shi, ban yi jayayya da su ba. Kaga wannan 14 shekara 28 kenan yau nake faɗin na yi saranda ma
Dr. Bashir da Malam Sani da kuma yau ku kun shaidi saran da dunga shi na har yanzu ba sauke hannu ba. In na juya gunkanawa Yusufun Ishaqa nawa ni lajin na bani shawa. Yusuf lajin yanzu shine limamin babban masallacin Juma'a na Goron Dutse dan Sheikh Ishaqa Rabi. In na juya gunkanawa Yusufun Ishaqa nawa ni lajin na bani shawa. Mai tawali'u bai dagawa bai zamo mutakabbiri ba. Kaga Hafizu dan uwansa Bubakar ya haya irinsa shi tilawa ce bukinsa ba yawan zance garai ba. Sai su Ahmad ɗana sarki ɗan gidan Ado Sadauki hakimin Kumbotso na yanzu kenan Ahmad Ado Bayero. Sai su Ahmad ɗana sarki ɗan gidan Ado Sadauki mai yawan haƙuri da kirki mai faɗa ya cika da aiki ba yawan magana garai ba. Kaga Jos in har na je can to Muhammadu Inuwa na can mai masauki na Sharaf can dan Sulaiman ma yana can. Muhammad Sulaiman shine limamin Sultan Bello na yanzu. Duk ba zan manta da su ba ɗaliban Jos su dukansu Alhassan ne shugabansu Alhassan Said Allah ya gafarta mishi. Kaga Safwan can cikinsu Safan ya rasu shi ma Muhammad Inuwa da na fara faɗa shi ma ya rasu. Kaga Safwan can cikinsu ba mutum ne mai fushi ba. Sai wani zan cira daga nan wurin ga sai wurin Zakari ya je ga in rufa masa wagga riga wadda na yi cikin daren ga don yabonsa ba zai isan ba. Sai Abubakar je ga Abubakar liman Dr. Abubakar Birnin Kudu kenan ba shi tun sarki sun kama bai ta Abubakar je ga kwanakin bai ko a jega da na yi lecture sai da suka sa na rera masu wayannan baitocin. Menene dan Bubakar dan jega duniya namijinki gwarzo. Bubakar dan jega ya zo gashi mai himma da kwazo mai yawaita biya ga manzo. Ni ba zan manta da shi ba. Shi idan ya biya bukata maktabarsa tana wadata don akwai shi da son cikata. Na yi mamakin yawanta ba irin ta ga ɗalibi ba. Bubakar liman mutum ne a Bakar Birnin Kudu. Abubakar liman ake ce mishi da ban san sunansa kenan Abubakar Muhammad bin. Bubakar liman mutum ne mai yawan daɗin zama ne tun da shi mai hankuri ne ɗalibi khashi'i mai kama kai ne. To na manta. Sai su Tajuddin Bello in ka gan shi da ya faɓullo karkace ya je ni ƙwallo da haram ne yan malalo. Taju ba wasa garai ba Taju gulbi ne na kowa mai biɗan shirya da da'awa. Gun irin samuna da kuduwa mun yi sabo tun daɗewa can a Sudan ba gida ba. Dan uwa Abdul Azizi waye Ali Sheikh dan uwa Abdul Azizi mai kulawa ne da hifzi mai yawan hikima ga lafzi majalisarsa tana da hazzi don ba zai ki a shakata ba. Dan gidan malam na soro duniya ni ka ji matsoro gargadi ni kai da horo wanda duk fata kai shi koro taugu in bata yadda shi ba. Mai fushi ya rage ya huce mai dumi ya karanta zance duk mutunci kar ya kwance hankali kaga ka kasance wanda bai taba munkari ba. Akwai suna da yawa gaskiya. Ja'farun mu mashayabo ne. Allah ya gafarta mashi ba zai karanta baitinsa. To can ƙarshe dai na ce 'yan uwan kudu yarrabawa 'yan sa'udi da larabawa afirkanmu da indiyawa na kira su su san da cewa duk ba zan manta da su ba. Zan tsaya nan 'yan uwana wanda duk zai je wurina can a birnin shehu guna to gabas daga kasuwa na dab da titin shehu kan ba.
in ka je ni digar a gere ga gidaje nan a jere za ka gan su dukansu tsare 44 ga kidan bature namu ne ka tsaya ka duba ga wayar tarho rubuta 235 karanta sai ka ƙara siri gabanta sai 74 karkamanta ko da yaushe ina maraba hamdala rabbi gare ka sallama gaba daɗayinka nan cikin harami na makka ta cike 90 cikakka rabbu samu cika da tuba to wannan ya ja mu zuwa raha daman shi ne liƙawar mafto ɗin ya fi mun kusa ni ga fatawoyin da nake ɗarɗar game da su